Ta'limul qira'ati al-arabiyya, koyon karatun larabci tare da Abdullahi Ashwa. Darasi na uku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu zuwa darasinmu na gaba a cikin koyon karatun larabci. Kamar yadda muke gani, wannan darasin takensa shine al-kasratu, ma'ana kasra ko abin da muke kira da kisra a Hausa. Bayan mun yi fataha za mu fahimci kuma mecece ita kasra, wanda ita kasra wani wasali ne da yake zuwa a ƙasan harafi. Rubutunta iri ɗaya ne sak da fataha, bambancin su ita a ƙasan harafi take zuwa, sannan kuma sautin ba iri ɗaya ba ne. Misali, idan alifin ta zo da fataha a samanta za mu ce mata a, amma kuma ta zo da kasra muna ce mata i ne. Bawon idan da fataha ta zo za ta zama ba, kamar yadda muka yi a ba, amma ta zo da kasra za ta zama bi ne. To haka dai har zuwa ƙarshen su za mu karanto su insha Allahu, kamar yadda muke gani duka kowa da kowa yana kalla. Za mu bi su dalla-dalla. Nan i, bi, ti, fi, ji, hi, khi, di, zi, ri, zi, si, shi, si, di, ti, zi, ri, ri, fi, qi, ki, li, mi, ni, wi, hi, yi. Wannan shine karanto su tare da harufai kamar yadda muke gani. Saura kuma karanta su a cikin kalmomi kamar yadda suka zo a nan ƙasa insha Allah. Kalma ta farko, sai dai kafin karanta a rika lura da wasalin inda ya fito. Kalmomin an cakuɗa da masu cikin su harufan akwai masu kasra, akwai kuma masu fataha. Sai da haka sautin wasalin harafi shine zai bashi sautinsa. Sai a lura yayin da nake karanto su, zan rika ma kokarin nuna insha Allah. Fi a la, fi a la. Ba ti na, ba ti na. Mi la ma, mi la ma. Ri fa ri, ri fa ri. Sha shi qi, sha shi qi. Di thani, di thani. Hiwari, hiwari. Diqani, diqani. Siliya, siliya. Qilayi, qilayi. Sifisa, sifisa. Lihija, lihija. To wannan kenan kamar yadda muka gansu, su ne kasra da kuma misalai a cikin kalmomi. Nan muka kawo ƙarshen wannan darasin, sai a je a yi ta dubawa ana bibiya, sai mun haɗa darasi na gaba in Allah ya kai mu. Madalla. Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media